Ba za mu bi ƴaƴan wawa ba kuma har mata Ibrahim zane ya ba bi sun university mai girma mana ya ba aikin ka kar sallah ta habibi rasulullah duk wanda ya bi ka rasulullah ai dole a ce masa madallah domin kuwa zai yi halin kirki ba zai zama mugun bawa ba Ibrahim gaida ka Ibrahim injodi bi sun university Maiduguri kowa yana taya ban aikin ka ba za mu bi ƴaƴan wawa ba da jami'o'in Afrika an san da zaman ta Maiduguri Ibrahim mai yawa lecturerin ba sa yin wasa sun rike aiki ba sa sharri bi sun university Maiduguri suna kwazo mata da maza da su muke yin alfahari Sallama domin kishin su da yin himma ba sa yin gasa Ibrahim injodi bi sun university Maiduguri kowa yana taya ban aikin ka ba za mu bi ƴaƴan wawa ba in ka dan zamburta aikin ka Ibrahim gwarzo na babba Ibrahim mai yawa a zamanin ka gwarzo na ba a taɓa yajin aiki ba Salaba Ibrahim mai yawa kasan waje tura malamai karin ilimi ba kariya ba ya san hannu a certificates 40,000 ba kariya ba Ibrahim mai yawa na dalibai dan ci gaba an shaida ba yayin zamba Furuf Ibrahim dan babba Ibrahim mai yawa ka bude gidan radio Kanim FM mun shaida ba zamba wannan abiya gwamnan Naija suna taya banka gwane babba Ibrahim mai yawa sarkin Kano Silalamido na kwankwaso ban raina ba suna taya banka professor bangaren aiki ba ka zamba Ibrahim mai yawa na san yusu sun yaba maka basirai na ba sanata alindima mai saudan shi ma na ji shi yana taya ba Ibrahim mai yawa sanata Abu Kari mai naudan shi ma mun ji shi yana taya ba minister of education ma yana taya banka mu je ba ba Ibrahim mai yawa ja da kai fa ba me farawa domin ka rike mutuncin ka kuma ka san aikin ka Ibrahim injodi bi sun university Maiduguri kowa yana taya ban aikin ka ba za mu bi ƴaƴan wawa ba soja ga wuta ga yaki tifami dole na sanyo ka Ibrahim mai yawa kana taya
yabon kurabkwar zo tukurbura tai na gaida ka shima su duk Abubakar yayi baka registara ta janibu karkai ma muna yaba aikin ka professor gwadawalli sarkin aiki ba ka shakka professor ali shugaba muna yaba aikin ka professor imani Allah kambul mun yaba aikin ka Ai sauraro lafiya. Shatima Umar Bulakari ma a gaida ka muna yaba kyawun halin ku professor Duba S Masheli ya kai ma mun yaba halin ka muna yaba kyawun halin ku professor Stephen S Hama Felto na gaida ka muna yaba kyawun halin ku professor Gai na gaida ka muna ta yaban kyan halin ka muna yaba kyawun halin ku professor Duk Je Kadiri muna ta yaban kyan halin ka muna yaba kyawun halin ku Dr Ahmad Muwajini kai ma muna yaba halin ka muna yaba kyawun halin ku professor Sodifo kai ma muna yaba halin ka muna yaba kyawun halin ku Dr Lawan Bukar Aliya ne muna yaba dukkan halin ka muna yaba kyawun halin ku professor Dilli Dungu muna yaba dukkan halin ka Biso BMS Tawa Arabi ya kare ka muna yaba kyawun halin ku professor Muhammad mun kai la kai ma gaida ka muna yaba kyawun halin ku professor Ladifu Hece kai ma dole na gaida ka muna yaba kyawun halin ku professor Hawwa Audu biyu ke ma a gaida ki muna yaba kyawun halin ku professor Idris Audu kai ma dole na gaida ka yaba aikin ka muna yaba kyawun halin ku professor Haruna Didilafa a gaida ka muna yaba kyawun halin ku professor Ibrahim Eliana a gaida ka muna yaba kyawun halin ku professor Emmanuel Tirabo dole na gaida ka muna yaba kyawun halin ku professor Tahiru Hejbalami dole na gaida ka kai ma mun yaba aikin ka muna yaba kyawun halin ku professor Bulama Kagu kai ma gaida ka muna yaba kyawun halin ku professor Aliyu shugaba mun gaida ka muna yaba kyawun halin ku Dr William Sa'arastus muna yaba kyawun aikin ka muna yaba kyawun halin ku Dr MM Bukar kai ma muna yaba kyawun aikin ka dole na gaida ka muna yaba kyawun halin ku Dr BS Waziri kai ma mun yaba aikin ka muna yaba kyawun halin ku Dr Abba Isa Tijani dole na gaida ka muna yaba kyawun halin ku Dr MS Amadu kai ma dole na gaida ka muna yaba kyawun halin ku Dr Wide Blue Yamdeti kai ma dole mu gaida ka muna yaba kyawun halin ku mun yaba halin ka muna yaba kyawun halin ku Dr Bala Dauda kai ma ana ta yaban kyan aikin ka muna yaba kyawun halin ku dukan ku kuna ta yaban PC Ibrahim mai girma babba dame ya kare ka Ibrahim Injo TV Singer West Medumare kowa
haka ba za mu bi 'ya'yan wawa ba.